ka zalunce ni ka cuce ni. Na ci amana ka. Allah ka ci amana ka. Honorable ya ba mu kuɗi ne da kai. Mece ce amana? Ban gane mece ce amana ba. Wai mutum ce ko namiji? Wanda Allah kake so in baka ko kuma in bari sai mun je can Allah zai mu hisabi. Yo hisabi. An ce da karo ga mai wa'azi ta ce he ku yi kuma. Wai kai yanzu hisabi kake tunani? Mana. To wannan hisabi. Hisabi a lahira. Ɗaurawa, ai kai ne mamaki. Allah. Kai wani hisabi kake tunani? Ai wallahi sai Allah ya saka mu. Hisabi zai wani? Yau ai kai ɗaurawa a duniya ma amma hisabi. Wani ne? Kai kana Najeriya ka ce wai hisabi kake tunani? To wannan hisabi kake tunani kuma kai? Hisabin Allah. Ai ni na tabbatar da. To haka wai hisabin Allah. A duniya ma shugabannin ka san ma hisabi. Ai kai daga ganin ka an ga kidimar kidimani. In banda a jawo mental nonsense idiot. Ka zo ka zaddaran nawa na ci. If you governable. To wannan rabin da ya bamu wannan kuɗin daman cayin cinye. Ba gane ce. Ko ba zan baka ba wallahi. Kai ba Allah daya. Ina jin ka. Ina jin ka. Na ci banza. Ka tabbatar da a Najeriya. Na ci banza. A Najeriya. Na ci banza. Talakan Najeriya. Ina jin ka. Talakan Najeriya. Duk mutumin da ya mutu a Najeriya in yau mutum adda sai ta bi. Kai ka ji man Jafar abin da ya ce? A'a. Ita in Allah so ya jarrabe ka. Ya yi ka a Najeriya. Allah. Alquran kai kuma kai saboda kai ka ci kai ni zaka baka wa hisabi. Magana hisabi wa kake kai? To wannan hisabi kai yanzu ai da ganin ka ina kama hisabi ce. Kai bawan Allah. Ni fa da ka jin ga ina jin ka. Ina jin ka. A kai. Ina jin ka. Ni zaka baka wa hauka? Da baka ma yaki nake. Allah. Da ni aka yakin ba sasa. Allah. Alquran. Da baki ka wallahi da baka na rika kiza. Na gaza mutum ya amma ta tana. Kuma ka zo ka gaya maka kai. Na jima. Ya jima. Kaga. Ina jin ka. Ina jin ka. Yawwa. To kai in banda ma ka raina ni. Ni abin da nake so da kai ka fuskanta ka gane ba. Ni yanzu na fuskanci ni zaka zalunta. Na zalunta. Ni zaka cuta. Na cuce ka. To na baka da Allah. Daman ga Allah muke ga shi za mu koma. Kai ka zo da wata fuska taka kamar an ja danko ni zaka zo ka rena hankali stupid zahiya. Allah ubangiji. Stupid zahiya. Allah ubangiji kamar yadda kake ba kai mun adalci ba. Allah ubangiji a lahira maka ta irin kasan nan. A lahira a tace ka daidai da kasan nan. Yo kai dan wura a lahira ba kai ba za ta yi ka ba. A tahi banza me za yi maka? Ai kai a duniya shugabanni sun gaba ma hisabi. Allah ko ai kai hisabi. Abaka da shinkafa. Ai kai yage kai a duniya. Ba har ya gama ma hisabi.